domin mika gudunmuwarsu wacce kamar yadda kuka sani ake gudanar da ayyuka da dama na karuwar al'umma da kuma ginin ƙasa da su. Waɗanda suka ba da gudunmuwar a ranar yau dinnan sun yi tsokaci kamar haka. Wanda kwamishin national da sun ka jagorancin taron da aka yi na ƙasa shi ne duka kwamishin kin shi ne a jagoran Dr. Gingarai Sarkin Sindar to kuma shi ne jagoran tahiyar tamu ta kwamishin da sunan kowa da kowa ya kanin kwamishin ya kawo gudunmawa ta miliyan 1 saboda a tashi a yi aikin ƙasa kuma kan kowa shiga karancin abin da ya ƙarhi duk abin da ka yi ƙari 'yan ƙasa ya hudu da babban murya ya kira 'yan ƙasa duka daga ayyar hagin gimi daga ya haɗe firon duk wanda da wani abu wani kokari zai iya yi da taimakon ƙasa saboda sojoji masu zuwa fama akwai iyalai wasu sun rasu akwai iyalai akwai bukatoci da yawa na ta yadda aikin ƙasa don shi ya ce to da babban murya 'yan ƙasa kowa da mace namiji da yaro da babba kowa ya kokari abin da agare ya kawo shi wannan gidauniyar ta samu ta yi a samu ai wani aikin a zo a gani da shi saboda ceton ƙasar nan kuma aikin ƙasa ne zancen ƙasa ne kuma labu sani ne. To masha Allah sanin kowa ne cewa da wannan gidauniya da aka yi gidauniya ce ta mu ta 'yan ƙasa don mu gudu tare mu tsira da kanmu. Sanin kowa ne cewa da alƙawalin da shugaban ƙasarmu da ke jagorar ƙasa ga shugaban SNSP Abdurrahman Chani ya tada mutane daga kwana ya gaya ma 'yan Nijar cewa da mu ga makamin ƙarfi saboda wannan tahiya ta mutuncin kanmu sa daraja kanmu ce. Ba ka zama mai mutunci mai daraja sai ka yarda da kanka sai ka dogara da kanka. Dan shi yasa wannan gidauniya ita ce madogaran mu 'yan Nijar duk abin da ka san kana iya kawowa in kuɗi ne in abinci ne duk abubuwan da ka san ka ƙarfin kana iya kawowa in ka kashi a wannan fon ɗin su sun san wace hanya za su sa a yi amfani da su saboda mu gudu tare mu tsira tare kan mu meƙa ma wani hannu kan wani ya bamu dan gobe kai ya ce mu yi kaza kan mu yi kaza dan shi sa aka yi wannan gidauniya kenan gidauniyar nan tana zamne waɗanda suka yi tsammanin cewa da an tsaye da amsa a'a ba a tsaida ba yanzu ma tahiyar take sanin kowa ne cewa da mun ɗauki alƙawalin cewa da sai mun kai Nijar kololuwa ko kuma mu kai tutan Nijar sama kenan ya za a yi mu 'yan Nijar mu ne za mu dogara da kanmu mu taimaki junanmu dangance da wannan ne aka yi wannan gidauniya kenan duk wanda ya kawo in yana da hali yana iya ƙara kawo wanda bai kawo ba kuma kai ya yi tsammanin ya makara a'a kuma kyautar ba ta da yawa ba ta da kaɗan duk a lokacin da Allah ya hore maka in ka zo zaka zuba a gidauniya kuma ka sa a kanka cewa da ka taimaki kanka da kanka ne saboda ka taimaki ƙasar ka ne wanda bai iya zawa akwai layi ko kuma in ce lambobin waya da aka bada wanda duk inda kake a faɗin duniya zaka iya aiki akan lambobin nan ko kuma zaka yi kira akan wayoyin nan a maka bayanin yadda zaka yi kai ma ka tsoma hannunka cikin wannan tahiya da ake a cikin wannan gidauniya dangance da wannan ne matanmu na M Sosando na Gigime suka aiko kudin su suka ce su ma wannan tahiyar dole a yi ta tare da su yanzu ne suka fara kuma insha Allah muna roƙo ga Allah ya ba ma dukkan wani dan Nijar mace namiji yaro ko babba izini da kokarin kuma da kuzarin shi ma ya kawo tashi gudunmawa cikin wannan tahiya saboda gidauniyar ga tamu ce kuma kanmu muke ma 25,100 suka kawo. A wani labarin na daban mu sanar da ku cewa a safiyar yau da litinin ne gwamnan jihar Difa General Ibrahim Bagadoma ya yi tattaki zuwa garin Shatima Wangu inda 'yan ta'adda suka kai hari a ranar jiya. Gwamnan ya je ne domin karfafa gwiwar jami'an tsaron ƙasa waɗanda suka fama da su suka ja daga a kansu kuma suka ci nasara a waɗannan 'yan ta'adda. Gwamnan ya yi amfani da waɗannan kalamai domin jinjina ma jami'an tsaron namu kamar haka. Mun zo nan wurin don saboda abin da ya faru na bakin ciki tun da sassafe mun samu labarin abubuwan da suka faru a nan wurin wannan 'yan bindiga daɗi 'yan ta'adda da ba su gane ba abin nihi har yanzu suna cikin jahilci da ta'addanci sun yi sabko sun kawo mana hari shi ya sa muka yi sabko muka zo nan wurin don mu gane ku kuma mu jinjina muku irin da kokarin da kuka yi yanda suka yi niyya su yi kace-kace da wannan position kin ne to amma karanta ku kusarin da kuka sa suka tarro ku a tsaye a shirye
ba su samu yadda suke so ba, kuma insha Allahu ba za su samu yadda suke so ba. Don haka muka gani ya kamata mu zo mu kawo muku jinjina wani shugaban ƙasa da prime minister da mambobin gwamnati gaba ɗaya cewa abin da kuka yi ya yi daidai, kuma Allah saka muku da alheri. Yau shekara ya hi 10 da wannan mutane suke nan suna yaƙanmu ba gaira ba dalili, ba tare da mun ci wani zarafinsu ba. To jiya ba mu kasa ba. To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko a ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu game da yadda suke ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka ta samu shugaban ƙasa na gari wanda zai kula da lamuranta na yau da kullum. Kuma mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna yabawa shugaban ƙasa shugabanci dan ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani, bisa yadda duk wanda yake bibiyar al'amuran ƙasar jamhuriyar Nijar ya san yadda ƙasar take a yanzu haka. Haka zalika kuma ya san yadda ƙasar take a shekarun baya a lokacin da ake mulkin farar hula. A yanzu haka mutane da yawa sun bayyana irin ci gaban da aka samu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma ba don komai bane ba illa juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar, na san kasan mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ba su ji daɗin juyin mulkin da aka yi ba, sakamakon yadda wasu da yawa suke ta bayyana cewa ƙasar za ta zamto koma baya a kodayaushe. Sai gashi kuma a halin yanzu ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙara samun ci gaba take a kodayaushe, wanda mutane da yawa suke alfahari da haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka akan haka, duba da irin yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu game da al'amuran da suke wakana a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba daya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a matsayinka na ɗan